ai nake gaya ma malam da mun bana ta yi kyau wallahi. Gaskiya ne ta yi albarka. Ta yi albarka. Ni ina so na shiga ƙauye matsala ka gane? Ka san da aka tashi noma farkon damuna he na gudu. To yanzu in naje ca za a ce naje ne na ci amfani. Ka zo a yi girbi da lokacin ai yanzu dama misali maganar ka koma ƙauye ai bata taso ba. Ba ta taso ba wallahi. Kura da shan mugu garji da kwashe kuɗi ba zai yiwu. Ba zai yiwu ba gaskiya. Kaga zumbudi. Daga nan maza kaga ya bi ta? Assalamu alaikum ya sahiba safiya salama sallar samun salfin fulan fallan falankin fasalin ki fala ido na. Ya rariyar amaran murmurar masarar marmarin mandawarin da ramar daren da rediyon da magaran ma za a faɗa wurin mu. Ai sai ma an samu alalle na shagalu gudan lalubo lukan kalubalen alƙalamin alƙalin lakantar lakanin kulle akalla kulle kala tara. Ai ni a sauƙaƙe nake san na sassaki saiwar sansanin siyasar su maman asibancin sosa aswakin sosan san kisa a kiɗe kice kina sona. Wallahi tallahi. Ina son ka mana. Alhamdulillah. To saboda haka ba kakki samu matsala. Kaga ana kira na. Ki to. Kaga wai. Hello? Ka gani nan yanzu nan na baro China. Na biyo ta Najeriya ne sai wani bil'adama ya tsaida ni. Ka ban minti bitar yanzu nan zaka ga na zo ta yi Mun samun sababbin shirye-shiryen mu ku shiga YouTube channel din mu Zumbaɗi TV ku danna subscribers ku yi like ku danna ƙararrawa dan sanar da ku da zarar mun ɗora sabon aiki mun